Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna cakwakiyata, sashe da ke bada dama ga makabci ya bada labari akan wata cakwakiya da ya taba an tayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar mai suburbada a gabta. Wata rana mun je can tarewa a gidan rawa, dama yarinya ta tana kawo mun korafin wani mutum yana addabarta. Na je na siyo mana lemo ina dawowa kawai sai ban ganta ba, daga wata yar tasara kawai sai na ji ihunta. Na yi sauri na karasa, ina zuwa sai na ga wannan mutum ya rike mata hannu ta karfi yana ta tafiya. Na ce mana sake ta, sai ya ce kai ba ka kwaje ta ba. Kawai ne kansa yaransa ɗaya ya tare ni, yana zuwa na mara abcagi ya kiribce nan, ina tadda mutumin na mara abdoliyo cagi shi ma ya murgina gefe. Babban yaransa ya zo da gudu yana cewa Kai ka mazge Alhaji Manga? ba manga ba ko mangwana ne, na mazge shi din. Shi ma yayo kaina, yana zuwa na mara overcoat na bi shi da headboot. Ɗayan da bai laushi ba ya zo ta bayana, bai san ina hankalce da shi ba. Na yi sauri na ɗau wata kujera da take gabana, sai ci yana shimfiɗe masa ita. Nan take yayi laushi, na karkaɗe rigata na buga mashin ɗina na hau. Na jiyo na ce baby an tayo, ta yi tsalle ta hau muka fece muka basu nan kwance. Wannan ita ce cakwakiyata, ku taba mun.